ce harke Rasulallah. Haske Rasulallah labbaiki mai girma mai sada alfarma labbaiki masuma. Made Rasulallah labbaiki dilkarma yau ma ina roƙo a gurin ki mai girma mai bawa mai nema na zo ki ban kima kin san bukatuna amsa su ya umma karami da ya ku wallahi zai girma karke ake tsira inuwar Rasulullah. Wajib ino kagas in kai da maulana sai di sharif kani jiga na manzona kullum muradinsa a rike ma'aikina shugaban yan annabisa labai ga babana jirgin zuwa fadar mahmudu banzona ko dai dini mashiga dula mu babana kuma babatun sauka har kun ma'aikina Allahu burinka ya cika ya jafana guda da ya ce har ke Rasulallah. Assalamu alaika daya da ya sini ga daya assalamu alaika daya da ya waji ga daya assalamu alaika daya da ya tasa ga daya assalamu alaika daya da ya zati ga daya assalamu alaika daya da ya si ga daya assalamu alaika daya da ya ga daya assalamu alaika daya da ya ufa ga daya labbaika bil qadri Mahmud Habiballah. Labbaika mai girma girman magagina labbaika shiryar magagina labbaika kirsatse tarbiyar magagina labbaika dalgadari dirar magagina labbaika kyakkyawa idar magagina labbaika zaɓaɓɓe daɗin magagina labbaika yardar magagina labbaika nurillah asalin ibadallah. Guda ɗaya ce harke Rasulallah. Yanzu na fardo mai shafa mummuna damar ciki da waje silju da maulana damar kwari da tudu da gidar maldauna damar samai kansai kuta riga dana fardi muradillah kai ne take raina wajib abin kaso sa samu imana ramar ka tana she duka wani manzona tsiran ibadallah mai kinka zai balla. Isa Rasulallah kai ne kadai hadi kai ne kadai mushidi kai ne kadai samadi kai ne kadai sanadi kai ne kadai hamidi kai ne kadai ahadi kai ne kadai kaidi ya nan saman mafadi kai ne farkon mafadi kai yawa kai bari bai sai ki ba kairi ka san gaba sharadi ai bada ka mai sirri komai ga kai dadi kai ne cikin kasidi ba mu da siljudi madadi ga duk madadi kai ne abin danadi inda kai a sha dadi a rasa ka ba dadi wajen a share dadi gidar zatillah. Ta guda ɗaya ce harke Rasulallah. Kai ne muradina mai walwalin arziki Mahmud saukaiki Mahmud wankaiki Mahmud miƙaiki duwanin ka dokaiki komai akan yadda mai anan daji mai kirkira daji mai goge nan daji in ka so ba sake in ka ce ba sake in kai ba sake kai ne kadai gaske duwanin ka ko canke shi ma da kansa yake komai da kai ya fake komai kasan ka yake nema abun ka yake samu abun ka yake tsira abun ka yake ceto abun ka yake hadis Allah. Laula ka sirrila san mai ba za a yi ba kansai ba za a yi ba al'ash ba za a yi ba kursi ba za a yi ba allo ba za a yi ba kalam ba za a yi ba tawada ba za a yi ba janna ba za a yi ba wuta ma ba za a yi ba mutane ba za a yi ba malakut ba za a yi ba aljanu ba za a yi ba dabbobi ba za a yi ba tsuntsaye ba za a yi ba bishiyu ba za a yi ba kwari duka ba za a yi ba duwatsu ba za a yi ba ruwa ma ba za a yi ba komai ba za a yi ba kai ne silar kaga habu nurillah guda da ya ce
siradallah. Kowa ka dan lura kai nazar kai duba, kowa ka ture shi in ba mu aiki ba, kowa ka kyale shi in ba mu aiki ba, kowa ka share shi in ba mu aiki ba, kowa ka goge shi in ba mu aiki ba, kowa ka shafe shi in ba mu aiki ba, kowa ka manta shi in ba mu aiki ba. Wani rasulallah wallahi bai kai ba, shi ma ta kansa yake mai yake duba, mai sa guda ɗaya ne fitar farin duba, mai guda ɗaya ne amar silar tuba. Kowa a can baya shi ne kaɗai a gaba, kowa bakin duba shi ne farin duba, shi Allah yake duba, Allah shi yake duba. Sha diniyar rabba, sha tambayin rabba, sha gaisuwar rabba, shi ne abin zaba. Guda ɗaya ce a rike rasulallah, mai matsalar kunne ba sai jarida ba, mai matsala na gani ba zai yi tuki ba, wani abin tuhuma ba zai yi shaida ba, wani rasulallah ba zan yi aiki ba, wani nabiyallah ba zan yi bege ba, wani siradallah ba zan yi kishi ba. In ga rasulallah bai san ba zan wani ba, komai idan ba shi Allah bai karba, shahada idan ba shi Allah bai karba, sallama idan ba shi Allah bai karba, azumi idan ba shi Allah bai karba, zakka idan ba shi Allah bai karba, hajji idan ba shi Allah bai karba, aure idan ba shi wallahi bai yi ba. Ya farina ban nufin in huta da'iman malja'ina, dan isar Allahu dan isar ka nabina, dan mahaifan ka nabi dan batul nabina, ka sani dai rauni karfafe ni nabina, ka sani na yi duhu haskaka ni nabina, ka sani dai dauda sarkake ni nabina, ka sani na duka sai da ni ka dana. Assalamu alaika ka yi min gagara, ka yi min kakarin kai ka zamta fahimta, kadirin mai iko kai ka zamta labina, shugaba ka kira mu can madina nabina, na sani za ka yi min ba ka juya nufina, ta hadukan rogo za da duk abuwaina, ta fasihu mahiki har umar shi nabina, har dukan ababu kadiman ka nabina. Wassalamu alaika annabi kuran girma, ta kula da ce a rike rasulallah, Allah salatinka kara wasirinka, isa da alfarma bajin wasiranka, wato habibinka yanki daga haskenka, abu busatinka sannan muradinka, bana rasulallah mahmudu mai maka, Allah a sa ahadi ya sahabu sarkaka, har auliya wallah sun yi wa manzanka, kai man salatin nan sausar rasulallah.